Yes. Yes. Yes, Adebu. Bai jan wuya ka huta mai gida. Mato. Mai gida wannan ai cange ne. Wai cange. Ai cange gaskiya babban dan iska ne sosai. Dan akwai da ba mai tashi ma irinsa. Dan in dai magana wani sun goma ne da aikata wasu miyagun laifuka gaskiya oga cange yana iya yin sa gaskiya akai. Okay. Mato. Oga da wani abu ne? No, ba wani abu. Bai jan wuya ka huta mai gida. Mato. Waye wannan? Mayaqi ne. Waye wannan? A duniya. To wannan shine Mayaqi. Layinmu da naci ba iri ɗaya bane. Inda muke iya haɗuwa da shi kawai idan an buga gangan siyasa idan fati ya zo ɗaya. Shi yana da wani mai gidansa sanata ne wanda yake makotanmu. Mai kuma ci yanzu duk lokacin da yake da bukata ta wani tashin hankali ko wani abu da yake da bukata shi yake sakawa ya yi biya masa bukata a kansa kamar ya tanade shi ne don wannan lokacin. Hello? Kana ina? No, ga a wani guri na tura yara su karɓo wani abu. Maza ka zo don Allah. Me ya faru? Lafiya? Eh, Sadiya. Sadiya kuma? Sadiya ce. To ina zuwa. Me? Nace me? Yaya, wani ne yake biyo ni yana son zai kashe ni. Waye wannan ne? Waye wannan yake wasa da rayuwarsa ne? Waye ke so ya jawo kansa abin da zai dame shi? Waye shi? Ni ma ban san shi ba. Amma so uku kenan yana kama hari yana son zai kashe ni. So uku? Waye wannan yake so ya cutar da kansa ne wannan? Ba yanda za a ki gane shi ke baki san shi ba? Ban san shi ba yaya amma akwai wani wanda ya taimake ni sunan shi Kana Baro.